Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gargaɗi nake so in yi wa 'yan fim ɗinmu masu kwaɗayi waɗanda za su iya yin komai saboda abin duniya. Akwai wani bawan Allah wanda yake amfani da ni ko in ce yake amfani da sunana da kuma ƙirƙiran WhatsApp chat tsakanin shi da ni, wanda ban san shi ba, ban da alaƙa da shi, ban taɓa wata mu'amala kowace iri da shi ba a duniya. Amma yana amfani da wannan daman wajen ganin ya yaudari matan Kannywood, sababbin jarumai, kai har ma da manyan wanda ba su da hankali, ba su san me suke a rayuwarsu ba. Ya yi guda ɗaya kuma ya ci riba, yanzu ya taho na biyu, kuma na biyun ubangiji Allah ya taimaka bata fada ba, ta yi min magana kuma na sanar da ita abin da ya yi na farko. Wannan mutumin yana kirkiran WhatsApp chat tsakanina da shi, da namba na da komai za ku gani. Yana nuna kamar ni yaron shi ne, shi ubangidana ne, kamar irin wani mai kuɗi ne wanda yake taimaka min, don irin yadda yake rubutun shi yake nuna irin ina jinjina masa, irin boss ya ne kaza da kaza, yake sa 'yan matan su fada da tunanin cewa gaskiya ne mai gidana ne ko kuma wani abu da ya shafi irin wannan. Idan kika fada shikenan zai nemi ki masa bidiyo na tsaraici da kuma hotuna. Kina yin wannan bidiyon kina tura mata to kin fada cikin tarkon shi. Zai juyo kuma ya nemi cewa idan baki bashi kuɗi ba zai saki wannan bidiyon ko kuma wannan